godiya Baba Tinubu ya ce. Baba Tinubu ya ce. Kawai da fura ya dace. Asuwaji ya ce. Kadar shi ta gaskiya ce. Baba Tinubu ya ce. Sanan nasarar ƙasa ce. Asuwaji ya Ya ce ce. mu dawa guri mu jure. Baba Tinubu ya Kasar ce. ake gyara mu daure. Baba Tinubu ya Ko da ce. ɗan zafi mu daure. Asuwaji ya Kar ce. mu ja kuma shi ya sare. Baba Tinubu ya Sai aka ce. ɗan gaba sai mu more. Asuwaji ya ce. Matanganin sa guda 5 ne. Amma kwanakin su 5,000 ne. Baba Tinubu ya Sanar ce. ina tsab za ku gane. Asuwaji ya ce. Zance ta da su ku buɗe kunne. Baba Tinubu ya Kari ce. ya libashi a fari. Asuwaji ya Sai ce. wanzu da in ya zo da tsari. Baba Tinubu A ya bayan ce. rage radadi da kairi. Baba Tinubu ya Biliyan ce. 70,000 da ɗori. Baba Tinubu ya Zai raina ce. ba su a nan ka jari. Asuwaji ya ce. Wata tunan ba a kori yunwa. Asuwaji Kan ya ce. 200,000 babu yunwa. Baba Tinubu ya Zai ce. raina ba masara da dawa. Asuwaji ya Ya ce. ce fa mana kamu gwiwa. Baba Tinubu Bikin ya mun ce. rufe bakin adawa. Asuwaji ya ce. Ci na noma kar ku kosa. Da 400 dan alasa. Baba Tinubu ya ce. Masu kuri da kumsa. Asuwaji ya Ya ce. tambaya mun zo da amsa. Baba Tinubu Da ya tashin ce. shatima mataimakinsa. Baba Tinubu A ya yankin ce. arewa ina kamar sa. Asuwaji ya ce. Baba ta nan biya ce. Baba Tinubu Da ya dacin ce. faɗa in gaskiya ce. Baba Tinubu ya Sai dai mu ce. dangana shi ya dace. Asuwaji ya Faɗar ce. gaskiya ba kauce-kauce. Baba Tinubu ya Don ce. gaskiya ita da guda ce. Baba Tinubu ya Yakin ce. tsaro ta fara saiti. Asuwaji Da ke ya da ce. buga manufa da sauti. Baba Tinubu ya A gaida ce. NSA garanti. Asuwaji ya Sai ta ce. da kuma akwai bayani. Baba Tinubu ya ce. Sakatare na ƙasa ku ji ni. Baba Tinubu ya Kace wata ce. shi aka ba wa fati. Asuwaji Ya ya ce. jam'iyya ta fara saiti. Baba Tinubu ya Sai an yi ce. gwarza akwai garanti. Asuwaji ya ce. Gyara kasar mu burin shi kenan yayi himma. Baba Tinubu ya ce. Ya gure mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kara kima. Baba Tinubu ya ce. Mu haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kara kima. Shugaba na kasar mu ya ce. Mu haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa mu kara himma. Baba Tinubu ya ce. Mu haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kara kima. Baba Tinubu ya ce. Mu haƙuri da ɗayan na yadda ya zo da fari. Baba Tinubu ya ce. Na gaba jim kaɗan za ya kai mu ga cin maburi. Baba Tinubu ya ce. Alkawari biyar ya bara mu faɗa a tsari. Baba Tinubu ya ce. Albashin ma'aikata na ƙasa zai ƙari. Baba Tinubu ya ce. Da shirin tallafi don rage raɗaɗin laruri. Baba Tinubu ya ce. An tara tiriliyan guda a wata 2 da ƙari. Baba Tinubu ya Ga ce. haɗi nan kan 200,000 har ma da ƙari. Baba Tinubu ya ce. Za a raba a ko'ina shi ya fitar da tsari. Baba Tinubu ya Ga ce. kadadar noma 400,000 mun zarta gori. Baba Tinubu ya ce. Shinkafa alkama da rogo masara da jari. Baba Tinubu ya ce. Waɗannan alkawar za su tabbata har da ɗori. Baba Tinubu ya ce. Akwai haƙuri mutanen ƙasar mu ku zo mu kama. Baba Tinubu ya ce. Mu haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kara kima. Baba Tinubu ya Da ce. farko kan tattalin arzikin mu ya ba da himma. Baba Tinubu ya ce. Da cire tallafi na mai har na kuɗi ya soma. Baba Tinubu ya ce. Domin toshe ramukan barnar 'yan ganima. Baba Tinubu ya ce. Nufin sa na tara bashin da muke ladama. Baba Tinubu ya ce. Kafin tattalin arzikin mu na da ya koma. Baba Tinubu ya ce. A kamar laudayi na mulkin da akwai alama. Baba Tinubu ya ce. Insha Allah gobe ma kwashi tuwo da nama. Baba Tinubu ya ce. Mu karfafa zuciyar al'ummar mu su kara himma. Baba Tinubu ya ce. Mu haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne
ta kare kima. Baba Tinubu ya ce. Jere da ɗin talauci albashi za a kara. Baba Tinubu ya ce. Cewa ma'aikatan ƙasar nan kowa ya dara. Baba Tinubu ya ce. Albashin su za a ƙara Bola ya tsara. Baba Tinubu ya ce. Kawai mu taya da addu'a kai shi an dabara. Baba Tinubu ya ce. Ma'aikata manya da ma ƙanana an ba su hura. Baba Tinubu ya ce. Kaga ma'aikata sun haye dan sun yi kima. Baba Tinubu ya ce. Mu haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kare kima. Baba Tinubu ya ce. Ga kuma kamfanin 75 ya ware. Baba Tinubu ya ce. Miliyan daidai ake shirin ba su ƙasa ta more. Baba Tinubu ya ce. Kaga an daɗa haɓaka su domin kar su sare. Baba Tinubu ya ce. Kowa miliyan 1000 an ka ware mai kutare. Baba Tinubu ya ce. Yanan miliyan 75,000 ya daure. Baba Tinubu ya ce. Ka sauta da za ka bayar na ciya sai ka daure. Baba Tinubu ya ce. Fatan shekara 2 ake maka kanta ƙare. Baba Tinubu ya ce. Domin tattalin arzikin muka so ya daure. Baba Tinubu ya ce. Talakawa ku daure da karshe ku kare himma. Baba Tinubu ya ce. Mi haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kare kima. Baba Tinubu ya ce. Sannan mutan 300,000 za su taɓa. Baba Tinubu ya ce. An ware masu biliyan 50 za a yaba. Baba Tinubu ya ce. Miliyan daidai ake so ta fanzama don a karba. Baba Tinubu ya ce. Amma fa idan ka juya ka mai dokar ka saba. Baba Tinubu ya ce. Kaga kasar mu za mu yi miyar wake da nama. Baba Tinubu ya ce. Mi haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kare kima. Baba Tinubu ya ce. Sannan maganar hatsi baba ga ta kore yunwa. Baba Tinubu ya ce. Da shinkafa da rogo da masara da dawa. Baba Tinubu ya ce. An ware kan 200,000 don daina sanwa. Baba Tinubu ya ce. Cikin sauki ake so su rarraba babu ruwa. Baba Tinubu ya ce. Abu ko yau a maimaita zaɓe ba na dawa. Baba Tinubu ya ce. Mi haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kare kima. Baba Tinubu ya ce. Akwai magana ta taki manoma sai ku shirya. Baba Tinubu ya ce. Can 1000 mai tan na taki yana nan tun a hanya. Baba Tinubu ya ce. Iri har ma da kayayyakin noma ku juya. Baba Tinubu ya ce. A fannin tattalin arziki mun daura niyya. Baba Tinubu ya ce. Baba Tinubu burin shi gobe mu kare kima. Baba Tinubu ya ce. Mi haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kare kima. Baba Tinubu ya ce. Da motoci na kasa za a kawo tallafin mu. Baba Tinubu ya ce. Wasu za a wanzar da su a cikin kasar mu. Baba Tinubu ya ce. Inda muke buƙatar mu je su za su kai mu. Baba Tinubu ya ce. Dan rage matsala ta fetur da yanzu ta addabe mu. Baba Tinubu ya ce. Tinubu ya ce a kai ko ina don taimakon mu. Baba Tinubu ya ce. Kaga talaka tarkon ka mai nauyi ya kama. Baba Tinubu ya ce. Mi haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kare kima. Baba Tinubu ya ce. Ka dada har 400 Bola ya ware. Baba Tinubu ya ce. Shinkafa alkama da rogo masara su dore. Baba Tinubu ya ce. Kaji farin shirin manoma na ƙasa su more. Baba Tinubu ya ce. Miliyan 50 a ɓangaren shinkafa ya ware. Baba Tinubu ya ce. Miliyan 50 a alkama ta zance ya ƙare. Baba Tinubu ya ce. Rogo har da masara na ma za mu more. Baba Tinubu ya ce. Kaga fura da nonon manoma shi ya dama. Baba Tinubu ya ce. Mi haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kudirinsa ta kare kima. A kore yamma baba. Kare jajircewa. Tinubu Bola Ahmad zuwan kai amfani. A kore yamma baba. Ka ƙara jajircewa. Tinubu Bola Ahmad zuwan kai amfani. Na ce a kori yunwa baba ka
ƙara jajircewa tunin bubola a hamar zuwan kai amfani. Ka ƙara jajircewa kai da ka gama kamun ludayinsa baya wasa. Ka kasan wata biyu bola ya doshi lashe gasa. Domin yana ta aiki don arzikin ƙasa hiransa. Daga shi mun ci ribar kuri'ar mu ba batun kunkuni. Tunan ba za mu raba. Ka ƙara himma datti da 'yan ƙasa ke zance. Da suna ta kukan yunwa a yanzu sai ruma ce. Idan ku sun ga wannan tsarin da kai sun tantance. Dan ku kai ka nemo aidin da za a wanke rauni. Tunan ba za mu raba. Domin ku sun ji tarin raba tan 200,000 na nan. Na masara shinkafa gami da dawa kenan. Har da biliyan 75 ka ware wannan. Masana'antu za su ƙari don amfani. Tunan ba za mu raba. Sai da ɗan gari kan ci gari ku zo mu je gasa ku. Wai ina manoma masakin ku za ya zarce koko. Da akwai kadada a 400 ɗan leko. Ta noma shinkafa alkama da ragon danni. Bola tunan ba za mu raba. Ga mutum 300,000 za su washe baki. Miliyan daidai za a ba su za su yi doki. A kowace lokal gamban muke bayanin sarki. Tunan bu wannan tsarin akwai dubin amfani. Tunan ba za mu raba. Tattalin arzikin kasar mu za ya yi koshi. A koriyan wa bola a zo da layin koshi. Buhun suminti ai maɗin shi shine yashi. Tunan bu kashi mu tabbas zuwan ku yi amfani. A gaida kashi mu na jate maɗan amanar bawa. Mataimakin bola ɗan shaci ma baya gawa. A gaida jagora na arewa kai ne a gaba. Kuce da ɗan kashi mu ɗan shaci ma birki gani. Mun kai amfani. Akwai batun yan yasi riba da baya turo. Riba da waken soyon kwarai da baya kwaro. Mu je gurin yanzu ba kuma kuke horo. Sakatare na kasa ta takuma ya amfani. Tunan ba za mu raba. Baba Tinubu ya ce gyara kasar mu ne kundirinsa ta kara kima. Baba Tinubu ya ce Mai haƙuri mu jure. gyara kasar mu ne kundirinsa ta kara kima. Shugaba na kasar mu ya ce mai haƙuri mu jure. Gyara kasar mu ne kundirinsa mu kara himma. Baba Tinubu ya ce Mai haƙuri mu jure. gyara kasar mu ne kundirinsa ta kara kima.